Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A masu kallon mu barka da warhaka. Yau muna so za mu yi magana akan wata kalma da ta shahara musamman a kasashenmu na Afirka ta yamma da kuma kasashen gabas ta tsakiya. Wata kalma ce an daɗe ana amfani da ita amma ba a san ma'anarta ba. Wasu sukan tsakaita ma'anarta ga waɗanda suke rayuwa a kasashen larabawa, wasu kuma suke ɗaukan ma'anarta ga waɗanda suke rayuwa a kasashen ko in ce a ƙasar makka da madina. To kalmar dai ita ce kalmar takari. A ina ta samo asali, me kuma ne asalinta, kuma wai takarin su ne hausawa waɗanda suka zo suka zauna, ko kuma in ce mutanen afirka ta yamma waɗanda suka zo suka zauna a gabar, ko a'a tana da wasu ma'anoni daban. Shine za mu yi bayani mai sharhi a wannan shirin. Da farko dai larabawa da dama daga waɗanda suka gabata da kuma manya waɗanda suka rage tsofi suna cewa dalilin sama bakar fata sunan takari a gabas ta tsakiya shine yawan maimaita aikin haji, ko in ce tikrar. Wato idan mutum ya yi haji yau, gobe ya sake, in yi jibi gata ya sake, ba kamar yadda aka saba gani a wurin fararen fata yadda ba su mai da aikin haji kamar yadda bakar fata ya dauke shi ba. Bakar fata zai tako da kafa daga afirka ya zo ya haji ya kuma koma shekara biyu ya sake biyo hanya ya sake dawowa ya haji ya kuma koma, har aka samu jirgi ake zuwa a jirgi a kowai sun zo ya fi shekara, ya fi sau 20, wasu sau 30, wasu sau 40 sun yi haji, wasu kuma ba su san ma tsakanin haji da umara na wasu kai ba. To shine sai suke ma mutanen mu laƙabi da takari. Asalin kalma min tikrar alhaji, yawan maimaita aikin haji. Bayani na ɗaya kenan wanda muka samu. Bayani na biyu, a bincike da na yi a yanar gizo na samu wani shafi da ya yi suna a ingila wanda ke rubuta abubuwan da suka shafi tarihi, wanda ake ce mishi Britannica. Abinda na samu a Britannica shine ma'anar kalmar takari shine wata kabila ce ko al'umma wacce ta rayu a yankin kasar Senegal da kasar Mali. Wannan al'umma sun kafa wata daula a shekara 500 da suka wuce ko ma fiye da haka a wannan yankin. Sannan daular ta yi suna ta yadda duk wani baki da ya zo ake masa lakabi da sunan tukuruni, ana tsammanin cewa shi daga wannan yanki yake, musamman mu baƙaƙen a afirka ta yamma wanda ba ma cikin lissafin habashawa. Idan aka ce habashawa ana nufin afirka wanda suke kasar afirkawa wanda suke kasar afirka ta gabas da kuma afirka ta kudu maso gabas. Wannan daula da aka kafa ta yawaita, kuma kusan ita ce daula ta farko a kasar afirka ta yamma wacce ta karbi musulunci, kuma su ne mutane na farko a kasar afirka ta yamma wanda suka zo haji ta hanyar mutanen kasashen afirka ta arewa, larabawa wanda suka samu musulunci ta zirinsu ta dalilin tijara, ko in ce kasuwanci da fatauci da yake tsakaninsu. To sai aka yi ma mutanen afirka ta yamma laƙabi da wannan suna na wannan kabila ko al'umma tasu. To duk wanda ya zo kuma aikin haji a wancan lokaci shi kuma sai suke masa laƙabi da wannan suna. Idan mutum yana son ƙarin bincike, in ya duba shafin Britannica zai samu wannan bayani, ya rubuta tukurur. Idan ya rubuta tukurur da larabci da turanci zai samu cikakken bayani da wanda ya kafa daular da kuma inda aka kafa daula, har ma da taswirar daular da iya wuraren da ta samu. To me yasa mutanen mu 'yan Najeriya suke kiran mutumin da yake kasar makka tukururu ko takari? Su waɗanda suke Najeriya hakika ba su san, ko waɗanda suke afirka ta yamma musamman mu kasashen hausa ba su san asalin ma'anar kalmar ba. Suna tsammanin lakabi ne ga wani wanda yake rayuwa a kasar makka. To hakika kuma wannan ba haka yake ba. Kalmar tukurur ba ta da alaka da mazaunin makka, illa iyaka alakar da na faɗa ta yawan maimaita haji, ko kuma waɗannan mutane waɗanda suka yi hijira ko suka yi tafiya na aikin haji a wa'incan shekaru na kafa wannan daula da aka yi ta biladar tukurur. Wannan shine abin da muka samu a takaicen takaitawa na tarihin kalmar takari. Sai ku biyo mu a shiri na gaba, muna so za mu yi magana akan kalmar dan agulla. Idan ka san ma'anarta
kana iya mana tsokaci a comment. Idan kuma baka sani ba kana iya shawararren mu a shiri na gaba. Za mu yi bayani akan kalmar dan agulla kuma aina ta samu asali, sannan kalmar dan agulla larabci ce ko hausa da shauransu. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Assalamu alaikum.